Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon nan zamu ɗan yi bayani ne akan wani platform da suke bada katin waya kyauta. So don haka mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum. To kamar yadda kuke gani yanzu zan je ɗauka inda nawa link ɗin yake, sai in taɓa shi. Don na taɓa shi sai na buɗe shi. Na taɓa shi za ku ga kamar haka, in ka taɓa kan link ɗin za ku ga zai kawo ka guri kamar haka. So a yayin da ya kawo ka guri kamar haka, abin da za ka yi shine ga wani guri da aka saka Play Store ɗin nan. Shi sai ka taba kawai open in Play Store. So yayin da ka taba zai nuna maka guri kamar haka, kaga ya kawo ni cikin Play Store na. So sai ka yi downloading din kawai application din kawai direct, sai ka taba install din. So yayin da ka taba install sai ka dan saurare shi yanayin network ɗinka, yayin da ya gama sai ka yi abin da ya kamata a ciki. So kamar yadda kuke gani nawa ya kalli ya gama downloading ɗinsa. Abin da zan yi a nan sai in taɓa complete. Da na taɓa complete sai in zo in taɓa open ɗin na ya buɗe mu. Sai in taɓa continue, sai in taɓa allow. So kamar yadda kuke gani ga cikin app ɗin ya nuna mana. To nan da kake gani zaka taɓa get ɗin nan ne. So yanda ka taɓa get zai nuna maka guri kamar haka. Kamar yadda kuke gani sai ka taɓa claim ɗin nan ma. So ga abin da suke bayarwa dama a yi linkin da shi. Za ka iya buɗewa da Google, gashi nan gurin sun saka Google. Sannan nan za ka iya buɗewa da Facebook. Sannan nan kuma da phone number. To abin da muke baka shawara ka yi da phone number ɗin kawai, da zai fi maka sauƙi. Sai ka taɓa phone number kawai a gurin. So yanda kuke gani gwada taɓa phone number. To abin da zan yi ana sai in sa number wayan nawa. So kawai da na gama sa number na, kun ga sai in danna continue kawai. So ina danna continue za ku ga abin da zai nuna mu. So gashi yanzu sun ce za su tura confirmation code akan number nawa da na sa musu. So confirmation code nan za su tura maka cikin message ne, sai ka je sai ka ɗauke shi, kun gan shi a shigo. So kawai zan yi copy ma daga nan. So yanda kuke gani na yi danna copy, okay. Bari mu ga za su yawa. So kana paste, okay, ba za su ba da dama a yi pasting ba. So bari in goge shi, sai in yi minimize, sai in je ɗauko shi a cikin message ɗina. So kamar da kuke gani ga code ɗin na a cikin message ɗina, gashi nan na farko, message nan na farko, sai in taɓa shi. So yayin da taɓa shi kun ga code ɗin nan 5184. Sai in yi minimize, sai in koma cikin app ɗin 5184, kun kalla, sai in saka. So yayin da na gama sa kun ga ya tafi, okay. So sun ce okay 5180, okay 84. So kun ga na gama sawa, okay. Please try again later invitation, okay. Enter your confirmation code 5184. Okay, so sun ce wancan code din ya yi expire. So ga inda zaka ka nemi wani idan ya expire, sai ka danna resend din nan kawai. So yanzu gashi na danna resend. So sai in jira. In kana kallon saman screen na ma ya shigo, za ka gani ka kalla 5148. So kamar da kuke gani kun ga na sa daidai. So ga hi register na ya kammala. So abin da zan yi ana sai in danna claim kawai. So ina danna claim, so me ya rage mu? So ga wani guri da suka nuna kamar yadda kuke gani, gashi nan sun nuna gurin kamar haka. Wannan gurin nake nufi. So shi din nan da kuke kallo ga wani guri da aka dan sa 20 a tsakiyarsa. So ana so ka danna gurin har sau 20 kana fita, shine zai baka wannan abun da ake cewa diamond. Ga account na diamond na an kunka kula gashi nan 0 ne. So zan ta danna shi har sai 20 nan ya zama 0 kafin in daina danna shi. Yanzu bari ku ga zan danna shi sau ɗaya. So idan na danna shi kun ga abin da zai nuna muku, kun ga ya bani diamond guda 296. So wannan diamond da kuke gani da shi ake samun a sayi kati da shi. So sai ka taba nan gurin bonus din nan kawai, sai ka taba. So yayin da ka taba, okay. So ina zuwa bar dai daga nan dai kun ga. So kamar yadda kuke gani da ka taba dai ga inda zaka dinga taba wannan cancel din, da ya nuna maka gurin nan sai ka taba cancel din kawai. So kun ga zaka gani nan guri yana raguwa, kun kalli ya nuna 16. So kamar yadda kuke gani zan sake taba. So idan na sake taba shi kun ga ya sake nuno min gashi sun bani 240, sai in sake danna nan gurin din cancel din nan. So haka zaka yi ta yi har sai kaga amount din lambobin nan ya kare. So kamar yadda kuke gani gashi nan.
gashi nan ina tabawa nambobin suna tafiya, so a haka har za su kare. To kamar yadda kuke gani gashi nan na gama tabawa, so ya gama karewa. An kun kula gashi nan gurin za ku ga ya gama karewa. Kamar yadda kuke gani kun ga dan gurin gashi nan ya nuna 0. So abinda zan yi gashi ku duba account ɗina kuma diamond ɗin da yake ciki sun bani guda 6,405. So abinda zan yi anan ne sai in danna nan gurin da aka saka invitation code. So nan gurin da kuke kallo shine invitation code na zan nuna muku. So abinda za ka yi using da shi kenan in ka zo ka taɓa gurin invitation code ɗin nan. So za ka ga fin ɗin da za ka yi amfani da shi, so sai ka taɓa gurin. So in ka taɓa please input invitation code. So game da kuke gani a cikin nan za ka saka invitation code nawa. So ga so kamar yadda kuke gani sai ka jera invitation code ɗin da na sa maka nan, sai ka saka a gurin kawai, sai ka danna submit nan gurin. Inda ka danna submit sai ka jira shi, kun kalli ya sake baka link successful, linked successful, ya ƙara baka diamond guda 6,000. Sai ka danna ok. So kamar yadda kuke gani wannan shine gajeriyar hanyar da zaka bi ka tara diamond a cikin nan. Sannan kamar nan gurin bari mu taɓa shi mu shi ma ko za su bada diamond a gurin. So in ka taɓa sai ka danna invite friend now ɗin nan mu ok. So nan dama inda za su baka ID naka ne, ok my ID ne a shi a gurin. So wanda kuke gani ga nan ID ɗin da za ka yi amfani da shi nan gurin, ga shi na ID ɗin nawa shine abunan 14459 shine ID ɗin. So shi za ka yi kwafin sai ka je ka tura ma wasu haka kamar yadda kake so wasu su yi da shi, su yi invitation naka. So in za ka yi inviting nan za ka idan da inviting nan sai ka taɓa shi. Kuna taɓa shi kun ga ya nuna maka ga Twitter ga kuma ta hanyar message. So abinda za ka tura a message ɗin ba wani abu bane illa wannan dan code din, wannan abun din gashi nan. So kun kalla gashi nan abun zai fito a cikin message sai mutum sai ya je shi kuma ya process din ya buɗe. So wannan shine hanyar da zaka bi kai inviting. So kamar yadda kuke gani yanda za mu yi mu sai kati kuma yaya za mu bi mu sai kati a cikin wannan app da wannan diamond din da suka ba mu. So abin da zaka yi anan kawai dan kan gurin rubutun account din naka zaka taba. So zaka touch din gurin kamar yadda kuke gani gashi na yi touch din gurin. So ina touch din gurin za ku kalli yadda zai buɗe mu. So kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe mu. So abinda aikin da kuka ga na yi na karɓi diamond din nan na yau gaba daya. So kun ga adadin diamond din nan, so ga adadin iya katin da zan iya cirewa yau na naira 120 a wannan yawan diamond din da nake da shi. So shi kuma katin da kake gallo ba kai zaka sa number da adadin da zaka cire ba, a gashi nan sun baka adadin number da zaka cire na naira 50, zaka iya cire na naira 70, na 300, na 800, katin 3,300, katin 6,900 har katin 50,000 in kana da diamond da yawa zaka iya cirewa a wannan platform din nasu. So kamar da kuke gani yanzu kun ga kati na naira 120 ne adadin wanda zan cire. So kun ga in na sa 300 adadin bai kai ba, in na saka 70 naira kaga adadin ya kai, sannan kuma zai bar min sauran katin naira 30 a cikin account dina. So amma ku sani kamar yadda na faɗa muku withdrawing din ana yi sau ɗaya ne a rana, sai kuma bayan 24 hours za ka sake yin withdrawing. So yanzu kun ga tun da kati na 120 ne sai in danna 70 naira din nan. So 70 naira nan gashi zan danna ta kamar yadda kuke gani. So idan na danna ta sai in zo nan gudu sai in danna confirm, gashi nan sai in danna confirm kawai. So ina danna confirm kun ga abin da ya bani. So ga layukan da muke amfani da su a Najeriya, na farko ga Airtel, na biyu ga MTN, na uku ga Glo, ga 9 Mobile. To duk wanda kake amfani da shi zaka taba musu. So in ka taba musu za su ce ka saka number wayanka a nan, sannan ka yi confirm din number a nan gurin. So abin da muke ciki yanzu bari sai in saka MTN dina. So kamar yadda kuke gani zan taba MTN. So na taba MTN, so kun ga zan sa number waya a nan gurin kenan. So amma abin da ake so ka sa number waya zaka fara da 234 ne, wato country code kenan. So in ka sa 234 din nan, so idan number ka 070 ne to zaka cire 0 farkon ba zaka fara da shi ba. In 080 ne zaka cire 0 farkon. Yanzu kamar yadda kuke gani ga number na zan cire 0 farko sai in fara 70 kamar yadda kuke gani sai in saka 70.
so kamar da kuke na gama sa number sai in sake yin confirm anan sai in sa 234. so kun ga yadda kuke gani gashi na gama saka number na. So abin da zan yi a nan gurin shine sai in danna abin OK din nan kawai sai in danna. So kamar yadda kuke gani gashi na successful sun tura min wannan katin nawa na naira 70 cikin wannan lambar line da na sa musu. So abin da ake yi a kullum shine wannan diamond din zaka yi ta kokarin ka tara shi da yawa. In ka tara shi da yawa shine adadin katin da zaka cire. Kamar yadda kuke gani yanzu kun ga kati na ya tafi, zan samu kati na kawai a cikin layi na ya shiga. So kamar yadda kuke gani bari in yi refresh din wallet din mu ga yaya zai kasance. So kamar yadda kuke gani kun ga 120 ne da na cire naira 70. Kun ga me zai rage? Kun ga naira 50 zai rage. So ku duba da kyau, ku duba cikin account din gashi nan karamin rubutu na kasan nan za ku kalli naira 50 ne gashi nan abin da ya rage mu a ciki. So wannan shine gajeriyar hanyar da ake bi so a tara diamond, sannan diamond din su ma a yi withdrawing din su. So kamar da kuke gani yanzu ba zan ƙara yin withdrawing a cikin account nan ba sai gobe. So wannan shine gajeriyar hanyar da ake bi a samu diamond a cikin nan, sannan diamond ya baka dama ka cire kati da shi. So kamar da kuke gani ga wani guri sun saka commission, so shi ma akwai wani promo da za su bude a gurin nan da wani lokaci zuwa wani lokaci. Inda kana amfani da platform ɗin zaka je shi ma za su ba ku dama ku samu diamond a gurin da za ku cire kati mai adadin da ba ku cirewa a yanzu. So kamar yadda kuke gani gashi yanzu nan gurin na zo na dawo cikin abu na dina. So bari in wanda tafi nan gurin. Okay. Nan zai kai ka WhatsApp group nasu ne sai ka je in kalla WhatsApp group ɗin ma already ya riga cika. Kamar yadda kuka sani dama WhatsApp shi bai cika ɗaukar mutane da yawa kamar Telegram ba. Inda Telegram group ne zaka kalli direct zaka samu shiga cikinsa. So kamar yadda dai kuke kallo abinda zaka yi a nan next kuma ka sake samun diamond a nan shine kamar yadda kuke gani ga wani abu yana juyawa a rubuta lucky spin din nan sai ka danna shi. Yayin da ka danna shi zaka sake samun diamond a gurin. So kamar yadda kuke gani gashi ya kawo mu nan guri kamar haka. So a nan gurin zaka kalli ga wani guri ya rubuta star tsakiya, sannan kuma ya rubuta number 3 a gaba. So ana so ka taba gurin sau uku ne, abin nan zai dan yi juyawa ne haka sai baka diamond adadin inda ya tsaya. Kamar yadda kuke gani in ya tsaya a nan zaka samu diamond 200, in ya tsaya a nan zaka samu diamond 800, in ya tsaya a nan kuma za su ce maka good luck a galla. In ya tsaya nan 200, in ya tsaya nan 500. So gashi nan dai bayan da babu sai adadin yanda ya tsaya. Kamar yadda kuke gani zan taba start din nan yanzu ku kalla. So kamar yadda kuke gani ya taba start kun ga yana juyawa abun. So idan ya gama juyawa zai tsaya ya bani asalin inda adadin diamond din da na samu. So kamar yadda kuke gani ya tsaya. So ga adadin diamond din da na samu 320 sai in taba, sai in sake taba tsakiya haka har sai na yi sau uku nan ya kare. Shi ma a rana suke ba da sau uku a nan, shi ma za ka samu adadin diamond ne a gurin. So kamar yadda kuke kallo a nan kuma ya bani diamond, ya tsaya akan diamond 200. So abin da zan yi a nan shi ne sai in sake yin danna wani dan cross din, sai in sake danna start kuma na uku kenan. So kamar yadda kuke gani shi ma na hanya ne na tara diamond. Idan kuka kula ga adadin diamond dina a sama na yana karuwa duk sanda ya tsaya za ku kalli yana karuwa. So kamar yadda kuke gani kuma congratulations sun bani 320 nan kuma sai in danna nan gurin. So nan gurin za ka dinga dannawa idan ya nuna maka guri kamar haka sai ka danna su. Kun ga sun gama bani na iya yau kenan, sai in fita sai gobe kenan. So kun ga diamond dina yanzu guda 5,000 yawa, kun ga ya karu guda 6,035. So wannan shine hanyar da zaka bi ka tara diamond. So sannan diamond din shi adadin shi zaka ga diamond guda kaza katin nawa zan samu, sai ka taba nan gurin din. In ka taba zai nuna maka adadin katin da zaka samu. So kamar yadda kuke gani in na taba gashi, so da ba ya nuna muku sauran naira 50 bane account dina. So yanzu idan ta ku duba gurin sosai, kake na taba wani guri. So idan zaka duba gurin sosai yanzu, inda zaka duba gurin sosai za ku kalli yanzu ya zama naira 58. Kun kalla gashi na ya zama naira 58. Wato wannan guri da je na danna sau uku na sun kara min naira 8. So wannan shine hanyar da zaka bi ka samu diamond a wannan platform din.
sannan ka samu kai ma ka dinga cire kati a kullum ba tare da ka cire kuɗin ka sa ba. Kamar da kuke gani akwai bidiyo da zamu yi akan wannan abu, insha Allah ku biyo mutum daga farko har ƙarshe za ku dinga kallon abubuwan da ya kamata ku dinga a cikin platform nan kuna samun kati a wayoyinku. Yauwa, sannan kamar yadda na gaya muku, shi wannan link ɗin da kuka ga na taɓa ba sai lalle ka bi ta link ba, kun gane? Amma idan ka iya buɗe description na bidiyo a YouTube channel, so a wannan bidiyon zan sa muku shi a description ɗin, zan ajiye muku link ɗin. Idan kuma baka iya buɗe link ɗin ba ko kuma ka duba baka link ɗin ba, to direct za ka iya zuwa Play Store ɗinka sai ka rubuta sunan app ɗin sai ka ɗauko shi. Kamar yadda kuke gani app ɗin ba wani ɓoyayyen app bane, gashi nan wanda aka rubuta Share It Lite ne, shine wannan app ɗin da kuke kallon shi. Za ka iya zuwa Play Store ɗinka kamar haka, sai ka shiga sai ka buɗe sai ka rubuta sunansa kawai dan ka ɗauko shi. So yanda kuka kalli nayi registansa a can, haka in ka ɗauko a nan ɗin ma haka za ka yi registansa, ba wani abu nan, ba wani method ne daban ba. So kun gani na rubuta sunansa gashi Share It Lite, Share It, okay, zan saka lights, in na ga dama kuma zan iya barin shi a haka ne sacin abuna, sai ne sacin ma, bari ku gani abin da kuke gani, kun ga ya fito. So ga sunan kun ga different colors, amma wannan ɗin wanda ya fito ɗin ba komai, shi ɗin za ka ɗauka, kun gan shi. So shi ɗin za ka ɗauka kawai ka yi install ɗin shi, okay. Kaga wannan ma ba shi bane. So gaskiya beta ka bi link ɗin, in dai har za ka abu nan ka bi link ɗin, shine asalin wanda suke bada katin ake cirewa. So idan kuma har ba ka ga link ɗin ba, idan kana cikin group namu na WhatsApp, zan ajiye link ɗin a cikin group ɗin, sai kai maza ka je ka shiga ta ciki, ka buɗe ka ɗauko app ɗin, ka yi register kayanka, sai ka fara cirewa ta ciki. So idan dai har baka cikin WhatsApp group namu, shi ma zan ajiye link ɗinsa a ƙasan wannan bidiyon, sai mutum ya shiga ya je ya joining, sai ka je ka sami link ɗin a ciki. So kamar yadda kuke gani, na ce muku na yi withdrawing nan a gaban ku, sannan ban nuna muku inda message ɗin ya shigo ba. So kamar yadda kuke gani, amma fa ba wai a lokaci ɗaya da na yi withdrawing ɗin kuɗin ya shigo ba, yana ɗan ɗaukan mintuna, wani sa'in ma har awa ko awanni. So amma definitely kuɗin ka zai shigo. So kamar yadda kuke gani, wannan 70 naira ne na withdrawing, saboda nuna wa mutane currently withdrawing ɗin yana yiwuwa, amma ni at least yanzu sai ya yi kwana 2-3 nake cire 300 haka nake, saboda 70 naira ba za ta sai mun data ba, amma ne kwana 3 na sayi na fi da 300 dan sayi data na mai kyau wanda zan ɗan yi wuni 2 ina amfani da ita. So kamar yadda kuke gani ga message na kuɗin nan, in za ku duba za ku gani account ɗina ya yi mai recharge ɗin 70 naira. So za mu iya buɗe message ɗin ma don mu duba. So kamar yadda kuke gani ga shi nan dai 70 naira da kowa yana iya kallo, ga shi nan a cikin account ɗina 70 naira ya shigo min cikin MTN ɗina. So wannan shine gajeriyar hanyar da mutum zai bi ya fitar da kuɗi a cikin wannan platform ɗin. Kuma in dai za ka yi haƙuri ka yi wannan abu nan, taɓa abubuwa guda 3 nan da za su baka diamond, gobe ma ka taɓa, insha Allah za ka cire 300 abinka. Za ka yi kira da ita, za ka yi sayan data da ita, duk abin da kati yake yi za ta yi. Sannan kuma da Allah muna roƙon alfarmanku da ku yi mana subscribe a wannan channel ta mai albarka, sannan kuma muna roƙon alfarma da ku yi mana sharing ɗin ire-iren bidiyon nan namu domin 'yan uwa su amfana. Wannan shine gajeriyar hanyar. Sannan idan ka shigo cikin wannan app ɗin, ko da ma misali ka gama buɗewa sai ka dawo za ka shiga irin washe gari kamar haka, in ka taɓa shi zai buɗe maka guri ne kamar haka. So za ka ɗan saurare shi ga wani ɗan guri da yake yawa. So in ka gama sauraren shi ya buɗe maka guri kamar haka, ka gaba fuskan abun bane. So abin da za ka yi a nan gurin nan tsakiyar kawai za ka taɓa. So yayin da ka taɓa sai kawo ka cikin asalin app ɗin. So amma idan ya kawo ka nan ba asalin app ɗin bane, nan ya kawo ka gurin abu na ID naka ne, inda za ka iya kwafan ID naka ka je ka tura ma wani. Kamar da kuka sani dai, wannan dai shine ID, ga sunan 'yan lambobin nan da shi ake amfani wajen gurin da aka rubuta, wannan gurin da zaka sa mutum inviting code na. So ake tura mutum ya saka a gurin, in ya sa ya zama referral ɗinka. So in ka buɗe nan gurin sai ka zo, abin da zaka yi sai ka taɓa nan gurin don ya koma da kai fuska, tunda ka zo ka ɗan samu diamond ne. So kamar yadda kuke kallo, so in ka shigo nan gurin zaka zo sai ka taɓa nan gurin, zai kai ka gurin da za ka samu diamond. Sannan kuma guri na biyu shine nan gurin idan suka baka na referral naka. So wannan shine gajeriyar hanyar da zaka bi idan ma ka yi register, ka yi komai ka buɗe, shine zaka bi ka abin da Allah a taimaka jama'a mana subscribe, sannan a yi mana sharing ɗin wannan bidiyon ya zuwa wayansu group da kuma wasu mutane.